Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo mai suna Daba, sabuwar fassara da kamfanin Sultan Film Factory. Wannan fim an sake shi a satin da ya gabata, so ga shi nan mun kawo muku shi Daba, ga wanda ba su kalla ba sai su kalla. Sannan kamar yadda muke faɗa muku ko da yaushe, link ɗin bidiyon mu yana a comment section. Link ɗin bidiyon mu za ku same shi a comment section. So ‘yan uwa, kowa tsaya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, sannan kada ka tare mana bidiyo domin wannan fim ɗin shi mana da makullan sirrin guda 4. So za ku ga makullan sirrin muna ɗora su a saman bidiyo suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. So sabida haka sai a tsaya kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin kallon makullan sirri. So sabida haka kaka tare ko da minti guda, ka tsaya kalli wannan bidiyon domin ɗaukan makullan sirri. Sannan muna godiya ‘yan uwa da nuna mana ƙauna da kuke yi. Sannan muna roƙon ga wanda ba su yi mana subscribe ba, so da Allah su daure su yi mana subscribe domin mu ma muna iya namu ƙoƙari. Duk wata inda muka gani tana da kyau, muka yi ƙoƙari mu kawo muku ita. So sabida haka wannan fim da muka saki mai suna Daba, wannan fim ɗin da kuke kallon fassar shi yanzu, yana da makullan sirri guda 4. So ga su nan za ka ga suna wucewa ɗaya bayan ɗaya a saman wannan fasta ta wannan fim. So sai da wannan makullan sirri ne za ka iya kallon wannan fim ɗin. Bayan ka zo ka ɗauki makullan sirri ka kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe, sai ka zo ƙasan bidiyo a wajen comment section. In ka danna za ka ga tsawon rubutu, so shi ne wannan link ɗin. Idan ka danna link ɗin, zai tambaye ka makullan sirri. So dama ka riga ka ɗauki makullan sirri, sai ka danna. So ‘yan uwa, mu ma mun kusa buɗe group na VIP ga masu son fina-finai. Muna ga sati yanzu muna shirye-shirye, so ma za mu buɗe group na VIP ga mai son kowace Indiya, sabuwa da tsohuwa. So za mu ajiye lamba a satin gaba, ba wannan satin ba, next week. So za mu ajiye lamba, za mu buɗe group. Ma'ana ga wanda yake so sai ya yi mana magana a Telegram, so za mu tura mai. So muna godiya ‘yan uwa da nuna mana ƙauna. Sannan da Allah muna roƙo ko da yaushe ga wanda ba su yi mana subscribe ba, su dage su yi mana subscribe ‘yan uwa. Sannan abu na biyu, kun ga a wannan bidiyon mun ajiye poster 2. So poster ɗayan, wannan ɗayan ta Firabas, fim ɗin da Algaita suke jiya. Jarumi Firabas wanda ya yi fim ɗin ɗan tawaye. Fim ɗin shi ne za a saki gobe. Gobe za a saki fim ɗin shi Laraba. Ga mai so sai mana magana, za mu buɗe group a Telegram. Mutane mun lura ba san yadda za a samu link ɗin bidiyo bai nan ma'aji, shi sa za mu nuna muku yau. Idan ka shiga bidiyo kamar haka, ga shi nan ka ɗauki makullan sirri ka yi komi, sai ka jawo ƙasa kamar haka. Ga shi nan sai ka zo wajen comment section, ga shi nan ka danna, so ka ga inda za ka samu link ɗin bidiyo, ga shi nan da bulan rubutu. So haka ne muke ajiye link ɗin bidiyon mu. So sabida haka kowa lura idan yana son